Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya manzo sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka ta KKT Arab TV. ‘Yan uwa, kamar yadda aka saba a yau insha Allahu ta'ala muna ɗauke da wani babban sirri wanda yake lalata lagon junnu. Wannan sirri zan ma fi so ka aikata shi akan lalurar da aka nemi maganinta in dai ta junnu ce wanda suke shafan mutum, aka nema aka rasa, to da Allah ka daure ka aikata wannan. Duk in dai aljani yana matsa mutum, kowace lalura ce in dai ta shafi iska, to da Allah a daure a jaraba mai wannan sirri. Da ikon Allah za a yi min godiya, za a ji daɗi. Wannan sirri yanda ake yin shi ‘yan uwa, ana samun sabuwar ƙwarya madaidaiciya wacce aka san za ta iya ɗauke suratul junni. A rubuta mata suratul junni ƙafa ɗaya a bayanta. Idan aka rubuta mata ita ƙafa ɗaya a bayanta, sai a dake ta. Idan aka dake ta, sai a samu, idan aka dake ta aka tabbatar da ta zama gari yadda za a iya yin hayaƙi da ita, sai a samu wato ganyen magarya. Idan aka samu ganyen magarya, sai a nemo wato daudawar batso. Ina fatan an gane daudawar batso, to ban dai san wani sunanta ba bayan haka. Daudawar batso, idan aka samu daudawar batso, sai a dake ta da ita da wannan ganyen magarya, a dake su zama gari. Bayan ka tanaji ƙwaryarka fa, an rubuta mata suratul jinni wato kul uhiya, to sai idan aka samu daudawar batso da ganyen magarya aka dake suka zama gari, sai a samu man shanu ɗanye, sai a kwaɓa, sai a shafe ma shi wannan mai lalurar ta jinni. Idan aka shafe mai jiki da su, sannan sai a samo garwashin wuta, wannan ƙwarya da aka dake wadda aka rubuta ma suratul jinni, to sai a yi hayaƙi da ita. Da Allah a jaraba ma mai duk irin wata lalurar da ta shafi jinni wannan tsawon sati ɗaya. Mun ce sabuwar ƙwarya wadda za ka san za ta iya ɗauke suratul jinni. Idan aka rubuce bayanta muka ce ko, sai a samu ganyen magarya da daudawar batso a dake su zama gari. A samu ɗanyen mai a kwaɓa, wato man shanu a kwaɓa. Idan aka kwaɓa, a ringa shafa ma mutum, sannan ana shafe mai jiki, sannan a yi mai hayaƙi da wannan ƙwarya da aka dake. Da Allah a daure a jaraba, sati ɗaya kawai, insha Allahu za a ji daɗi, za a yi godiya, za a samu waraka da ikon Allah, da izinin Allah. Sai a daure a yi liking ɗin bidiyon, a yi sharing wa sauran ‘yan uwa masu irin lalurar jinni da suke ta fama, suke ta neman magani ba su samu ba, su ma sai su je su jaraba. Mun gode da kasancewa da wannan channel mai albarka ta KKT Arab TV. Sai mun sake kasancewa da ku a lokaci na gaba da ikon Allah, da izinin Allah. Ma'assalam.